To yanzu gashi an kawo ka cika wa mahaifinka wuka, me zaka ce? Ka buga mahaifinka wuka, me zaka ce? Mahaifina yana aljanna yana. Yanzu da ka cika mai wuka ya tafi aljanna? Mana to Ni ya kashe shi kai? kashe shi wani. Oke, kashe shi? Wanda ya kashe wani. dan aljanna ne. Direct ko binkice ba. Ka gani ne dan wuta kenan. Eh. Ko haka. Yanzu kai kai da dan wuta ne kai Ina ke. ganin gam cikakke dan wuta. Cikakken dan wuta ne kai? Mahaifinka kuma dan aljanna ko? Mahaifina dan aljanna ne. To yanzu saboda ya shiga aljanna ka tura shi lahira kenan. Ya mana. Ni ko me zan shiga ni ban dawo ba matsala. To kai me yasa ba kashe kanka kai kanka aljanna ba? Ai na yi son ubana. Ka fi son ubanka fiye da Na kai. yi son ubana. Shi Kuma ma kai ya ya kashe shi. To Allah ya saka kiyaye. ni makaranta. Hmm. Ya biya mun karatu. Eh. Yemun karshe kuma na zo na gagare na zama ɗan iska. Na zo na kashe shi kaka ai dole Allah ya saka ni. Ko ba gaskiya ba ita magana gaskiya da ɗaya ce dole a wani. Ka ce kana sanar da kenan. Kana sane ne ka kashe Ina shi? sane. Kana sane? Ina sanawa na daban ma ƙarya ne ofisa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Masha Sai Allah. Roget ne kai. A gredi kawai.